Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To mai sauraro, labarai dumudumin su. Yanzu muka samu labari cewa wannan tsohon wanda yake gadin kabarin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu na garin Makka. To mai sauraro, a yau dai Allah ya ɗauki ran wannan tsoho. Yayin da yanzu ana gudanar da jana'iza, muna tare da cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. To amma kafin mu je ga bidiyon kai tsaye, muna da wata bukata ta musamman mai sauraro don Allah. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kai lakin kai sha. Mun gode da kallon wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV 24. Ga cikakken batun yana zuwa a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. To mai sauraro, kamar dai kullun yadda wannan tasha ta mu ta kudu saba kawo muku zafafan labarai, to yau ma wannan tasha ta mu mai albarka ta leko wani rashi da aka tafka a garin Saudiya, yayin da mai gadin kabarin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Allah ya yi masa rasuwa. Ga cikakken bidiyon yana zuwa a wannan tasha ta mu mai albarka mai suna Arewa TV Star. Kaɗan jiraye.